Rigar 'yanci, rigar 'yanci, rigar 'yanci, rigar 'yanci. Kuma mu ajama tarihin mu ɗauki shekara ta ko zaben 2023 kacokam da aka yi. Ita gwamnati ce da mata 'yan antifati. Tinubu antifati ake mashi ya zama shugaban kasa, duk mai girma duk Umar Rada bai zama gwamna ba sai da ake mashi antifati ya zama gwamna. Shi ma wanda yake ganin ya ci zaɓe mun yi mashi antifati, haka abin da ya faru kenan. Saboda magana ce ta a zaɓi mutum ba a zaɓi fati ba. Rigar 'yanci. Mai hankali ya san cewa dama irin yadda ita gwamnati mai mulki take ta kokarin mai da ita ƙasa bisa turba ta jam'iyya ɗaya, abu ne wanda siffofi da yanayi yana ba waɗanda masu ƙarancin tunani ko kuma shakku da irin rauni na zuciya cewa hanyar da aka kama kama abin mai yiwa ne. Amma ga wanda ya riga ya san abun nan irin na siyasa, sawarwari da abun nan nata, ya san cewa dama wannan abun ba mai yiwa ne ba, a dai saurara a gani. Ta bakin Bahaushe ya ce dama daga jika sai bushewa, daga cika ko sai fashewa. Rigar 'yanci. Wannan magana da mai girma gwamna ake cewa yayi ta, of course gaskiya ne, kuma shi ma yayi ta bisa irin nashi dalilin. Ya ce duk wanda ya ba makami in yana kallon baya samun abin da ya kamata ya samu, to yana iya ya ajiye, in ya ajiye yana akwai wani wanda ke bukata. Gaskiya ne, da in kaga wani ya tsinta wani ne ya yada. Rigar 'yanci. Karamar hukumar Batsari Safa na Dan Musa juyi babu juyin da ba su gani ba. Kuma yanzu na tabbatar maka ga Allah a matsayinsu na mutane masu hankali wanda suka gajiya suka ga yau, shirye suke da su tsaya su yi mu kansu abin da ya kamace su tsaya su zaɓi shugabanni na gari, ba maganar shugabanni mayaudara ko makaryata ko maciya amana ba. Rigar 'yanci.